صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yanzu muna birnin Delhi ne a India. Kamar da dai aka sani an yi shiri na a zonan domin bidan lafiya na wasu matsaloli da muke tare da su ni da malama Zina. Ita malama Zina akwai cikakken harsashi a jikinta, sannan kuma bayan haka nan akwai bukatan canjin kokon gwiwoyinta guda biyu da kuma wasu matsaloli ne, kuma akwai baragwazon harsasai wanda ba suka farfashe yan ƙanana a idanuna da kuma wasu a hannuna da kuma wasu a cinyata ta dama, wanda su ne suka rika yin aman guba wanda ya sababa wayansu matsaloli wanda daga baya muka gano su suka sababa min wannan stroke na farko da na biyu. To muna tunanin abin da ya kamata a yi na farko shine ainihin kwashe wayannan harsasai wanda wayansu yin a wannan aikin ba za a yi a gida ba, kuma likitoci suka ce a je waje inda ya kamata a yi. To kuma sannan na biyu a kwashe guban da suka amayar, wanda wasu aka ce suna zaune a kashi ne ma da wasu a tsoka, kuma yakan ɗauki lokaci kafin a gama kwashe su. To sannan kuma ina da matsalan ido wanda shi ma har wala tuntuni likitocin da suka duba mutum bayan da aka yi man operation na biyu gani na yi rauni, suka ba da shawarar shi ma aje inda ya kamata domin a yi aiki. To wannan duk muna murnan cewa in mun zo nan Delhi za mu sami asibitin da ya dace domin a yi wannan aiki. To kuma waɗansu cikin likitocin da suka zo wajen mu a wancin suka je da ba ina Najeriya ba, suka je wajen mu a Najeriya su ne suka ba mu shawarar wannan asibiti da ake ce ma Medanta. To kuma shi ya sa mu muka biɗi a kawo mu nan asibitin. To tun kafin a kawo mu, wanda kuma akwai mu na gida muka ji labarin cewa ofishin jakadancin Amerika ya sa tsama akan wannan asibiti kan cewa kada su karbe mu mun zo, kuma har ma sun ce ba su karbe mu. To samu na tantu a je wani wuri in aka zo din. To daga baya kuma sai aka ce mana an warware wannan matsalan, yanzu sun yadda. To sai kenan sai muka kamo hanya. To muna isowa muka sami tariya na su ma'aikatan asibitin tun daga filin jirgin sama har zuwa asibiti din. To tun muna cikin ambulance suka ba mu labari na cewa ainihin akwai mutane da suka yi dafifi a filin jirgin sama domin koda su gan mu a lokacin da za mu shiga ambulance. Amma sai suka yaudare su, suka ajiye ambulance guda biyu a gabansu wacewa a nan za mu shiga, amma sai suka ɗauke mu a wani ambulance suka fita da mu. Saboda haka mutanen da suka yi dafi mun san ba wanda ya ko da ya hango mu. Sannan kuma suka ce har wala mutane a asibiti sun yi dafifi don su ma su ga shigan mu asibiti. So sai ma sai suka ce amma muka je za a shiga ta kofan bayan. Suka ce sun yi haka ne saboda yawan mutanen nan mai yiwa sun kamar da suka ce da ingilisi mobin mutum ne ainihin mutane saboda suna ƙwarin ko su taɓa mutum ko sauransu ya zama haka wani abu ya kawo haka dai suka ce. To bayan da muka zo sai muka fahimci cewa a wannan asibiti ko ma mu ce wannan ba sarari ne aka wani ma'aikacin ofishin jakadancin Najeriya ya gama cewa kafin ma mu zo sun riga sun yi taro da ma'aikatan asibitin nan da su ofishin jakadanci da ma jami'an tsaro akan ya za a yi da muka zo. Saboda haka sun riga sai muka sun kawo mu ne wani wurin tsaro wanda ya fi tsanani ma akan wanda muke a ciki a Najeriya. Sai zama har yanzu suka shigo da 'yan sanda da bindigogi, sannan kuma su da ma'aikatan ofishin jakadanci Najeriya da yawa. To kuma dai sai muka lura cewa ainihin an kama wani kangi ne wanda ba dama asalin abin akan aminci ne. Ko a gida a Najeriya sun yadda misali inda suke tsare da mu sun yadda ba wanda zai duba mu sai likitan da muka zaba muka yarda.
to amma gashi an nan mun fahimci cewa su likitocin da suka ba mu shawaran a zo nan din kusan ba su da ta cewa sun ma nuna musu su ma gaya mana da muka yi magana su cewa lallai su ba sai dai su ba da shawara kawai, amma wannan asibitin ke da ikon ya zaɓi abin da ya ce to ai mun ce bisa aminci ne muka zo nan, ba zai yi kuma mu ga wani likitin da ba mu san shi ba mu amince da shi ba, kuma inda muka aminta ba su gaya mana wani abu game da shi bai taɓa mana ciki don kada a yi abin da aka so a yi wanda harsashi bai yi ba a yi shi ta wata hanya. Saboda kuma muna ganin da gaskiya abubuwan da muka gani a nan ya nuna mana cewa ba mu cikin aminci sam, kawai an kawo mu wani wuri ne aka tsare ni, an tsare ni shekara yau 13, amma ban taɓa ganin tsoro irin wanda aka yi ma nan ba, kamar hatta ɗakin da nake a asibiti din a kofar ɗakin 'yan sanda ne da bindigogi, ta kuma ko ɗaki zuwa ɗaki ba ya dama mu je ba. to sai na ga cewa to ni ai ma ko inda nake duk tsare wanda aka yi ma a Najeriya ai ba wannan ban taɓa ganin wannan ba. In ma an tsare ni a gidan kurkuku akan kulle mu da karfe 9 a buɗe mu karfe 7 na safe, in haka 9 na daidai a karfe buɗe mu karfe 7 na safe, sannan kuma muna iya zuwa duk inda muka ga dama akalla inda a area da muke tsare da. To amma sai na daga ko kirikiri da tsarin da aka maki bai kai tsanani a kaina irin wannan ba. To sai nake gani cewa to lallai ba zai yi mu fito wani kangi domin mu sami lafiya a dora mu a wani kangi a kuma mika jikunan mu ga waɗanda ba mu aminta ba. Saboda kuma na tunanin insha Allah da gaskiyar magana ita ce akwai bukatar mu koma gida tun da dai an yarda mu je wani wuri a waje domin magani. To sai kuma tun da India lalle ba ta zama wurin aminci ba kuma yanzu sai dai mu koma gida mu kuma dama akwai wasu kasashe da suka yi ta yi na cewa za su karɓi hukunci, daga ciki akwai Malaysia da Indonesia da Turkiya. sai mu je mu tattauna a zaɓe daga ciki sai mu je insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum.